Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Sunana M Sani kamar yadda aka sani. A yau na zo muku da bayani ne akan yadda mutum zai ɓoye hoto, bidiyo ko folder ba tare da yin amfani da wani application ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu je inda file ɗin yake. Ga file manager, mun danna ya buɗe. Yanzu kuma sai mu duba ƙasa wajen phone storage ko kuma memory card. Bari mu shiga cikin memory card domin in nuna muku yadda zan ɓatar da wasu foldoji ba tare da yin amfani da wani application ba. Zan fara da wannan folder mai suna backup. Yadda za ka yi shine ka matse ta har sai wannan makin ɗin ya fito. Daga nan sai ka taɓa wannan option ɗin. Daga nan kuma sai ka taɓa akan rename wajen sauya suna. Bayan ya buɗe maka sai ka taɓa akan farkon sunan sai ka sanya ɗigo. Daga nan kuma sai ka danna OK. Nan take za ka ga ya ɓace. Yanzu kuma za mu ƙara gwadawa akan wannan folder mai suna DCIM. Ita ma zan yi mata kamar yadda na yi ma waccan. Za mu danna akan wannan option ɗin. Daga nan kuma sai mu danna rename. Wannan ma zan taɓa farkon sunanta kamar na ɗazu sai in sa ɗigo. Daga nan sai in danna OK. Ita ma nan take za ta ɓace da abin da ke cikinta. Yanzu kun ga waɗannan folder biyun gaba ɗaya sun ɓace. To yanzu kuma zan shiga Zenda ita ma in ɓoye abu ɗaya daga cikinta. To yanzu bari in nuna muku folder bidiyo ku ga abubuwan da ke cikinta. Daga nan kuma sai mu ɓoye ta ita ma. Kun ga tarin abubuwan da yake cikinta. To yanzu bari mu yi baya ita ma mu ɓoye ta. Kun gani za mu yi mata kamar yadda muka yi ma waɗancan. Za a danna option sai a taɓa rename, sai ita ma a taɓa farkon sunanta a danna ɗigo, sai a danna OK. Ita ma kun gani ta ɓace. Yanzu kun ga ita ma ta ɓace, ba ta sama ba ta ƙasa. Yanzu kuma za mu koma baya domin mu dawo da su. Kun gani za mu yi baya gaba ɗaya. Daga nan kuma sai a shiga option. Daga nan sai mu danna kan setting. Idan settings ɗin ya buɗe sai mu je daga ƙasa za mu ga show hidden files, sai mu kunna shi. Idan ka kunna wannan show hidden files ɗin to zai fito maka da duk wasu foldojin da suka ɓoye akan wayarka waɗanda baka san da su ba. Yanzu kuma za mu koma baya domin dawo da waɗannan foldojin da muka ɓoye. Yanzu kun gansu sun fito a sama, ga backup ga kuma DCIM. Idan muka shiga Zenda ita ma ga bidiyo nan ya fito a sama. To yanzu sai mu je mu dawo da su. Da kuke gani zan matse kanta kamar ɗazu, sai in taɓa option sai in danna rename. Idan ya buɗe sai in taɓa farkon sunan sai in cire wannan ɗigon da na sa a farko, sai in danna OK. Kun ga yanzu ta fita daga sama ta dawo a inda take kamar ɗazu. Yanzu za mu dawo kan DCIM, ita ma mai mata kamar yadda muka yi ma waccan. Za a danna rename. Idan ya buɗe sai ita ma a cire wannan ɗigon da aka ɗora a farko. Daga nan kuma sai mu danna OK. Ita ma za ku ga ta dawo inda take kamar yadda take ɗazu. Za mu shiga cikin Zenda domin mu dawo da bidiyo folder yadda take kamar ɗazu. Kun ga dai babu abin da ya canza daga cikinta. To yanzu za mu je mu cire mata wannan ɗigon ita ma. Idan an matse sai a danna rename. Ita ma za mu taɓa farkon sunan ne sai mu cire wannan ɗigon. Idan ɗigon ya fita sai a danna OK. To kun ga ita ma yanzu ta dawo kamar yadda take ɗazu. Ga abubuwan cikinta nan babu abin da ya sauya. Yanzu dai mun ga yadda ake ɓoye folder kuma a dawo da ita. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sai ni M Sani nake cewa Allah ya haɗa mu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.